Da kuɗi. Tsakanin da kuɗi ka tsakanin ɗan adam gani. Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wani sabon shirin kasuwa a kai miki dole. Daga nan sashin Hausa na Radio France International RFI tare da ni Ahmed Abba. Shirin namu na wannan mako ya mayar da hankali ne kan matakin Babban Bankin Najeriya CBN na sayan motocin sulke na ƙasaita guda 6 da kuɗinsu ya haura naira biliyan 60, wanda gwamnan babban bankin da mataimakansa za su rika amfani da su daidai lokacin da 'yan ƙasar ke cikin tsananin bala'in tsadar rayuwa. Shiri na kasuwa akai miki dole daga sashe na Hausa na Radio Faransa International. Madalla, kamar yadda aka ji a matashiyar wannan shiri yayin da 'yan Najeriya ke ci gaba da fuskantar tsananin rayuwa saboda hauhawar farashin kayayyaki da ake gani sun samo asali ne saboda wasu matakai da gwamnatin kasar ke ɗauka, musamman wasu manufofin kuɗi da Babban Bankin Najeriya CBN ke ɗauka. Sai ga shi rahotanni sun tabbatar da cewa gwamnan CBN Olayemi Cardoso da mataimakansa 4 Mr. Philip Ike Azo da NM Usoro da Bala Bello da kuma Muhammadu Sani Abdullahi sun saya wa kansu motoci kirar Lexus LX 600 ta shekarar 2023 guda 6 kan kuɗi naira biliyan 10 kowace guda daga ciki. Shi gwamnan babban bankin ya ɗauki 2, su kuma mukarrabansa za su saura da guda. Alhali kuwa akwai makamaicin waɗannan motoci na ƙasaita da tsaro a jerin gwanon motocinsu. Al'amari da ya haifar da cece-kuce tsakanin al'ummar ƙasar da ke zama mafi ƙarfin tattalin arziki a nahiyar Afirka, amma kuma talauci ke gasa musu aya a hannu. Wasu na ɗiga ayar tambaya ma ko shin waɗannan shugabanni sun damu da halin ƙuncin rayuwa da ake ciki kuwa? Tuni ƙungiyoyin farar hula irin su Sislak da ke sa ido kan ayyukan majalisa da yaƙi da cin hanci da rashawa suka nuna takaicinsu. Awwal Musa Rafsanjani shine shugaban kungiyar Sislak. Ɗannan motocin alfarma da babban gwamnan bankin ƙasa da shi da mataimakansa suka siya a daidai lokacin da tattalin arzikin Najeriya yake ta fama da matsi, yunwa da talauci da rashin aikin yi da rashin abubuwan more rayuwa. Waɗannan motocin alatu da aka siya muna ga cewa ba a yi daidai ba, kuma ba a kyautawa 'yan ƙasa ba, saboda a lokacin da aka daɗa tsawwala musu kuma gwamnati take cewa su yi haƙuri ci gaba da jure wahala, to kuma a lokacin ne gwamnati da makarabanta suke ta irin waɗannan albazirmanci a lokacin da mun san cewa ilimi ya taɓarɓare, babu tallafi sosai, harkar lafiya ta taɓarɓare, babu magunguna asibiti, babu ma ƙwararrun ma likitocin. A dai lokacin ne kuma muka ga cewa matsalar tsaro tana da addabar mutane da dama ba sa iya zuwa ma gonakinsu, to a zo a ringa irin waɗannan kashe-kashen kuɗaɗe muna ga cewa ba daidai bane, ba kyauta ba. Kuma musamman ma waɗannan motocin da aka siya motoci ne waɗanda kuɗaɗensu ma an ƙara gishiri a cikinsu, kuma wannan abin da ya faru daidai yake da kamar yadda muka ga ita da kanta majalisa ta yi ita ma na sayan irin waɗannan motocin alfarma. Haka na su ma fadar shugaban ƙasa da makarabansa da ministoci da gwamnoni sun ci gaba da irin sayan waɗannan motocin alfarma. To gaskiya mu muna ga cewa wannan ba daidai bane, kuma ya saba da tsarin mulki da kuma yi wa ƙasa hidima. Saboda haka mu ƙungiyar mu ta yi kira ga jami'an gwamnati da su gane cewa amana aka ba su, ba zai yiwu a ce ana ɗiban kuɗaɗen jama'a ana wannan albazirmanci ba. Saboda haka dole ne gwamnati ta tashi tsaye ta rage kashe-kashe. Wannan facaka na Babban Bankin Najeriya bai tsaya a nan ba, domin kuwa sun kuma sayi motoci guda 20 ƙirar Toyota Camry, kowace ɗaya kan naira miliyan 85, waɗanda aka raba wa manyan jami'an bankin. Shugaban Babban Bankin na CBN ya kuma ƙara yawan alawus ɗin gidan hayar shi da mukarrabansa zuwa naira biliyan guda, duk da cewa suna zama ne a gidajen gwamnati, tare da ƙara yawan kuɗaɗe da za su rika kashewa a bulaguro zuwa ƙasashen waje.
Dr. Isa Abdullahi, masanin tattalin arziki a Najeriya, ya bayyana mana yadda yake kallon wannan mataki. Gwamnatocin baya za su zo su nuna cewa gwamnati an riga an karar da kuɗi, saboda haka sai an janye tallafin man fetur a samu kuɗin ayyuka wa gwamnati. Gwamnatin Buhari ma ta zo ta yi ta wayannan alƙawurra, aka ƙara kuɗaɗen fetur daga naira 87, Buhari ya bar fetur a wajen kusan naira 200. Wannan gwamnati ta zo ta ƙara daga naira wajen 200 koma ana sayan mai 100 wajen 800-900. Duk da wannan da sunan cewa a tara wa gwamnati kuɗi don ta yi aiki wa ƙasa. To iya aikin da muke iya gani a cikin Najeriya shine sayan manya-manyan motoci wa masu madafin iko, sayan gidaje, sayan jiragen sama da jiragen ruwa, da fita kasashen waje da hutawa da zuwa yawan wajaje, da rarraba kuɗaɗe wa 'yan majalisa bayan talakawa da ma'aikatan gwamnati suna fama da kangi da kuncin rayuwa. Saboda haka gaskiya wannan abu babu wani masanin tattalin arziki ko mai lura da al'amari. Ni da na ji maganar ma na ɗauka wasa ne, wallahi na ɗauka kamar maganganu ne na shaci faɗi na 'yan social media. Ashe wannan irin abu gaskiya ba rashin tunani ba ne? Tunda an ce talaka ya wahala, to su fa ba a wahalar ma fa suke ba. Yanzu kasashen America da muke zuwa mu ci bashi a wajajen su suna sayan mutum 4-5 suna sayan motar naira biliyan 10, wallahi ba sa saya. Asali ma zaka samu sanata nasu kamar na kasar America, Obama da yayi shugaban kasa yana sanata gidan haya yake zaune a cikin Washington DC. To amma mu fa ba dama mutum ya samu kujera a Najeriya shikenan sai ya mai da dukiyar talaka kamar baitul mali, sai kawai mutane su yi ta wasa da hankalin mutane. Wannan ba magana, wannan bai kamata irin wannan abin ana yin shi ba. Su ji tsoron Allah, haka aka rena talakan kasar Najeriya, saboda haka su daina wannan aiki. Shirin kasuwa a kai miki dole ke zuwa muku kai tsaye daga sashin Hausa na Radio France International. Za ku iya sake sauraron wannan shiri ko sauke shi a shafinmu na intanet kan ha.rfi.fr. Daga sashe na Hausa na rediyo. A watan Satumbar bara ne shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya naɗa Kardo a matsayin gwamnan Babban Bankin Najeriya. Tun daga wancan lokaci ne kwamitin kuɗi na Babban Bankin ke ci gaba da tsaurara matakai daban-daban, ciki har da karya darajar naira, tare da barin kasuwa ta yi halinta kan kudaden ƙasashen waje musamman dalar Amurka. Matakan da ake gani suke jefa talaka cikin halin ni'iyasu. Dr. Isa Abdullahi ya bayyana mana illar da ke tattare da wannan facaka ga tattalin arzikin Najeriya. Illar wannan abu ga tattalin arziki shine daɗa illata tattalin. Babu tattali kenan, ana tara kuɗi, waɗansu suna kalarwa. Kullum illar shine za mu daɗa zama Najeriya ba ta da dukiya, za mu daɗa zama ba mu iya abin kanmu ba, za mu daɗa zama mutane masu zuwa nemo bashi, za mu daɗa zama mutanen da babu abin da ya kamata gwamnati ta yi shi wa al'umma, hanyoyi, makarantu, biyan albashi mai kyau. Duk waɗannan gwamnati ba za ta iya sayan makami masu kyau ba, saboda waɗanda suke rike da madafin ikon sun fi son su azurta kansu su yi ta rayuwar kasaita da jin daɗi, za su tattakura duk wa'ancan abubuwan don su sama wa kansu tarin dukiyar da za su yi facaka da shi a cikin ƙasa. Saboda haka wannan illar zai ɗauki dogon lokaci yana ci ma Najeriya to a ƙwarya, sannan kuma yana mana ta'annati wa ci gaba da samar da rayuwa mai walwala da jin daɗi a cikin Najeriya. To ko me ƙungiyoyi da suka yi Allah wadai da irin wannan facaka ke gani a matsayin mafita? Ga abin da Awal Musa Rafsanjani, shugaban na Sisla, ke cewa a zantawarsa da wakilinmu na Abuja, Muhammad Sani Abubakar. Muna ba da shawarar kan cewa lalle a dawo da tsarin nan da aka taɓa yi lokacin gwamnatin Murtala Muhammad, a kan cewa duka jami'an gwamnati mota iri guda ɗaya za a ringa amfani da ita, kuma ina da kyau a ce motar da za su ringa amfani da ita a cikin Najeriya ake haɗa ta, don wannan zai tabbatar da samun yin aiki kuma zai daɗe samo da kuɗaɗen shiga, maimakon a ringa siyan waɗannan motocin alatu kamar misali mutum ina yin gasa da kuɗin talakawa. Ne ina ga cewa wannan ba daidai bane, kuma majalisa dole ne ta sa ido ta tabbatar da kan cewa irin kuɗaɗe da ake aikowa da shi na kasafi wanda duk shekara ake sa motocin alatu a ciki, to majalisa ta ringa cire irin waɗannan kuɗaɗe wanda ba amfanar jama'a ike ba amfanar ƙasa ike ba, illa kawai waɗanda suke cikin mulki su suke morewa, suna yi wa talakawa gwale. Kawo yanzu dai mai magana da yawun Babban Bankin Najeriya CBN CD Hakama bai karyata wannan batu ko gaskatawa ba, kuma babu wani bayani da CBN ya yi a shafinsa na intanet kan wannan batu. To masu sauraro, a nan shirin zai dasa aya.
A madadin ɗaukacin waɗanda aka ji murayinsu da sauran abokan aiki na sashin Hausa na Arafai, musamman wakilinmu na Abuja, Muhammad Sani Abubakar, da kuma injiniyan da ya daidaita mana sauti ya sada ni da ku, Mustapha Adebisi. Ni Ahmed Abba ke muku fatan a huta lafiya.